Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da zuwa wannan tashar tamu mai albarka mai suna tashar Hausa, taskar Hausa TV. A yanzu kamar yacce kuke gani a wannan bidiyon za mu tattauna akan wani muhimmin batu mai taken abin da ya sa mata da yawa a Kannywood ba sa son yin aure, wanda yake buƙatar warwarewa. Daga kalaman irin su Rahma Sadau, Hadiza Gabon, Fati Washa da kuma fitattun jarumai, akwai abin da kuke buƙatar fahimta a wannan bidiyon. Kada ku manta ku danna subscribing domin samun bidiyon mu irin wannan da zarar mun ɗora. Na farko, masu kallo da saurare, abin da yake hana su aure shine rayuwar aikinsu. Manyan jarumai suna mai da hankali akan sana'arsu ta fim saboda suna gani kamar aure zai kawo musu tsaiko a ci gaban aikinsu wanda suka sa a gaba, suke cimma nasara da kuma samun abin duniya kuma da kuma abin kashewa da kuma ɗaukaka. Na biyu, masu sauraro, akwai matsalar tsangwama da jita-jita wanda suke gani za su kasa samun kwanciyar hankali a gidan majazen aurensu, shi yasa suke watsi da mazajen da suke zuwa neman aurensu ko kuma samun izini wajen fara zuwa tattaunawa akan samun fahimta na zaman aure. Na uku, masu sauraro, akwai matsalar son yin zaɓi da kansu. Su waƴannan jarumai suna da wani hali na banza wanda suke yawan ta'ammali da shi, wanda suke ji su sun fi ƙarfi su zauna a gidan aure su yi wa maza biyayya ko kuma su yi abin da mazansu suke so. Su sun fi son su yi zaɓi da kansu, su nemi mijin wanda ba zai ba su matsala a ci gaban aikinsu na shirye-shiryen fim ba. Shi yasa abu yake musu wahala wajen neman yin aure ko kuma samun namijin da za a daidaita wajen yin zaman aure da shi. Masu kallo, wannan mun kawo muku shi ne a taƙaice, don haka ku ci gaba da bibiyan mu. Mun gode da bibiyar tashar mu.